Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel ɗin namu mai albarka wato Gijal 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin nan na marubuciyar zamani wato Miraji. Insha Allahu yau ma ga mu cikin zazzafa kuma ƙayataccen labarin ta wanda ta yi masa laƙabi da DJ Nisila. A baya mun tsaya ne a inda bari mu ɗan dawo baya kaɗan. Inda muka ce da ƙyar ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta ta ƙudundune saboda azababban sanyin da take ji ga ciwon kai kamar ana ƙara shi ne a jikinta. Hakan ya sa hawa yake bin fuskarta saboda zafin ciwon kan. A can ɓangaren Mashhur kuwa tun da ya koma gida ya shige ɗaki ya kwanta ya ji zuciyarshi tana masa wani irin suya. Ga ciwon kai da ya taso masa na yunwa ga zazzaɓi da ya sauko shi ma sosai a jikinsa. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir yayin da jijiyoyin kansa suka taso ruɗu-ruɗu. Juye-juye ya ta yi ba tare da ya iya tashi ya nemi magani ko da yunwar da take addabarsa ba. Haka ƙofarsa ta kwana a buɗe zuwa asubahi zafi da rikicewar jikinsa ba a magana. Sai dai duk gidan babu wanda ya san halin da yake ciki. Har mahaifinsa da yake tashinsa kullum asuba don zuwa masallaci ganin ƙofarsa a buɗe ya sa shi tunanin Mashhur ɗin ya wuce masallaci ne. Saɓawa ɗabi'arta da ta yi ya sa mamanta zambayar Zainab ko Laila ta tashi daga barci. A'a da Zainab ta ce mata ya sa hankalinta ya tashi. Ta tashi da sauri dai ɗakin da su Lailan suke kwana. Sosai jikinta ke rawa lokacin da mahaifiyarta ta shigo ɗakin. A takure take sosai a idanunta a damƙe sai ambaliyar hawaye da take yi. Subhanallah Laila me ya same ki haka? Cewa Mama Dije tana mai janye zanin gadon da ta lullube jikinta da shi. Bata yi magana ba sai ma sake kankame jikinta da ta yi sosai tana ci gaba da rawar sanyi. Hannun Mama ta kai jikinta ta ji zafi rau tamkar an watsa mata garwashin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin zazzaɓi ne haka mai zafi a jikinki Laila? Kamo da ta yi ta ɗago ta zauna da ita ganin Laila tana ƙoƙarin zamewa ne ya sa Mama saurin mai da ita ta kwantar da ita tana cewa sannu Laila sannu kin ji? Bari in je in sanar da malam sai mu tafi asibiti. Wannan irin jiki haka ai ba za a zauna a gida ba. Da gama faɗin haka ta fice ta je ɗakin malam ɗin ta same shi yana bitar Ƙur'ani. Abin da yake faruwa ta sanar masa hankalinsa a tashe ya bi bayan ta zuwa ɗakin da take. Kusa da ita ya zauna ya tallafo kanta ya ce sannu Laila lallai wannan jiki naki yayi zafi sosai sannu kin ji? Kai ta gyaɗa wa baban still idanunta a rufe. Hankalinsa ya mayar kan Mama Dije ya ce ɗauko min wayata a ɗaki. Da saurin da ta tashi ta ɗauko masa wayar ta dawo ta miƙa masa. Wace namba ya dayalin ya saka ya ƙara wayar a kunnensa yana sauraron a ɗaga wayar. Salamu alaikum ya ce bayan an ɗaga kiran daga can ɓangaren aka amsa masa ya ɗora da cewa dai yabo kana gida ko? Saurarawa ya yi domin ya ji amsar da za a bashi sannan ya ce yauwa to don Allah ka zo ka duba min ƙanwarka Laila. Jikin nata sai godiyar Allah. Daga can Ɗayyabu ya ce to shi kenan baba. Dama yanzu nake son wucewa Bununa amma kafin in wuce zai shigo gidan. Yauwa to shi kenan sai ka ƙaraso na gode. Kashe wayar ya yi ya sanya ta a aljihun rigarsa ya ajiye kan Laila a kan filo. Ya tashi ya fice daga ɗakin ya bar Mama Dije tana ta mata sannu. Jikin wata bishiyar shuwaka da take cikin gidan Malam Musa ya je ya tsinko ganyayyakinta ya zo ya matsattaka da kansa ya zuba ruwa a ciki ya tace da addu'o'i sosai ya tofa a ciki ya ɗebo zuma ya zuba ya jujjuya cokali daidai da ɗacin bai zai fito ba sannan ya tashi ya wuce ɗakin da su Laila suke ciki. Zama ya sake kusa da ita ya ce wa Mama Dije ta ɗauko masa ita ta zauna da ita. Yadda ya umarce ta ta yi ta zaunar da ita ta zauna a ɗayan gefenta ta riƙe ta. Baki suka haɗa gurin cewa sannu Laila. Sai a lokacin ta ɗan buɗe idanunta ta kalle su ta gyaɗa kai. Buɗe bakin ki daure ki karɓi maganin nan ki sha kafin Ɗayyabu ya zo. Cewar Malam Musa kamar za ta yi kuka ta girgiza kai cikin maraicewa wa baban nata.
Maganan magani ba, yanzu za a samu matsala da ke na sani. Maza dalla ki buɗe baki ki sha ke baki ga yanayin jikinki ba ne? Mama Dije ta faɗa cikin haɗa fuska. Malam Musa ma ɓata rai ya ce ba na son haka. Maimakon ki lallaɓa ta kuma sai faɗa. Tsoke bakinta ta yi don ta san halin malam akalla marar na Laila. Cikin lalashi ya mai da hankalinsa sosai kan Laila ya ce, daure ki sha kin ji Lailatul Qadari na? Daure maza ƙoƙarta ki buɗe bakinki ki sha. Buɗe bakin ta yi a hankali duk da bakin yana rawa ya kafa mata kofin a bakinta ta fara sha. Da ƙyar ta sha rabin maganin ta ture kwaf ɗin ta fara yunƙurin amai. Daure kin ji yi ƙoƙari kar ki yi amai. Ki mai da aman nan. Dije tashi ki juye mata ruwan wanka na ki kai mata. Tana yin wankan za ta samu sassauci insha Allahu. To maman ta ce ta tashi ta fice shi kuma malam ya zauna tare da ita yana ta ƙoƙarin ganin ba ta yi aman ba. Ƙannenta kuwa sun yi tsalle-tsalle a tsaye a gurin suna ta mata sannu. Da ƙyar ta sha kunun kaɗan bayan fitowarta daga wanka. Sannan ma sai da mama Didi ta matsa mata sosai. Tana hawaye take sha don gaba ɗaya ba ta gane ɗanɗanon komai a bakinta. Tana ajiye kofin kunun maman ta sake ɗauko kofin magani ta bata cikin haɗa fuska. Dole ta karɓa ta sha kamar ta ɗora hannu a ka ta yi ihu saboda abin da take ji a zuciyarta. Kwance take idanunta a kulle kamar mai bacci amma ko alama ba ta jin bacci a wannan lokacin. Sai ma kunci da zuciyarta take mata. Me yasa na yi haka? Me yasa na yi masa haka? Tambayar da take yi wa zuciyarta kenan wanda suka yi sanadiyyar silalawar hawaye kan fuskarta. Sai a lokacin da Iyabu ɗan ƙanin Malam Musa ya shigo gidan tare da sallama. A tsakar gida ya samu Malam Musa da Mama Dije suna zaman jiran zuwansa. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe su ya ɗora da cewa, Baba don Allah a yi haƙuri da rashin zuwa na da wuri. Duk da ban san yanayin jikin nata ba amma dan Alhaji Mamman yana jin jiki. Gurinsu na ɓata lokaci yanzu haka na tura su Binni. Kafin na zo na duba jikinta na je can na same su. Kafin na zo na duba jikin nata in ya so na bi su can na same su. Subhanallah. Suka haɗa baki gurin faɗi sannan Malam ya ce wanne daga cikin yaransa? To ban riƙe sunan da kyau ba amma dai yaronsa da yake Bauchin nan ne Mansur yake ko Mahmud. Mashkur dai ko cewar Mama Dije tana zaro ido. Yauwa haka kuwa Mashkur sunansa gaskiya yana jin jiki. Yaron. Asha me ke damunsa haka? Cewar Malam Musa hankalinsa a tashi saboda yadda suka shaƙu da yaron kwana biyu saboda karatun da yake ɗauka a gurin shi cikin ɗalibansa na masallaci. Kasancewarsa yaro ne mai naci da jajircewa gurin karatu duk da ya san yana zuwa gurin yarsa amma hakan bai sa shi takurawa kansa da kunya gurin ɗaukan karatu ba. A zuciyar mama kuma ta ce Allah kenan mai iko ciwo irin haka dukkansu rana ɗaya. Zazzaɓi ne mai zafi da ciwon kai baba sai dai ban gano musabbabin su yanzu ba sai mun je can asibiti amma dai kam ko iya tashi baya yi. To Allah ya sauwaƙa masa ya bashi lafiya suka haɗa baki gurin faɗa. Amin tare da cewa ina Lailat baba. Mikewa tsaye Malam ya ce mu je ita dai jikin nata da sauƙi tunda na mata haɗin da aka taɓa faɗa min ɗin nan. Haka ake so baba Allah ya ƙaro sauƙi sosai. Amin Ɗayyabu. Tunda ta ji abin da yayansa ya faɗa ta ji wata iriyar tsinkewar zuciyar da bata taɓa jin irinsa ba. Kar dai a ce da gaske yake yi labarin mutuwar tashi ce za ta riske kunne na kamar yadda ya faɗa mata. Bata san lokacin da ta fashe da marayan kuka ba mai cin zuciya. Sautin kukanta ne ya fara tarɓarsu yayin da suka sanya kai cikin ɗakin. Cikin zolayar da yake yi wa ƙannensa idan ya ga dama ya ce, ƙanwata ba dai raki ba yanzu ciwo kike kuka? Ya ƙara shi da ɗora hannunsa a kan wuyarta. Yana murmushi sannan ya ɗago hannunsa. Ƙanwata jikin naki ma ai da sauƙi. Ba zafi ko dai cakulet kike so yayanki ya saya miki? Dan na san ba ciwon ne ya saka ki kuka ba. Dariya su Malam suka yi shi ma Ɗayyabun ya dara sannan ya ce, to yi haƙuri ƙanwata Laila.
faɗa min me ke damunki. Da ƙyar ta ce ciwon kai da zazzaɓi. Tana maganar cikin muryar kuka. Ayya sannu Allah ya sauwaƙa kin ji idan na fita zan turo miki da magunguna zuwa dare mu ga abin da Allah zai yi. Idan kin sha kuma idan kin ƙi sha kuma kin san sauran. Allura zan yi ta ɗirka miki har sai kin gaji da ƙirgawa. Nan ma dariya suka yi sannan ya fice yana mata fatan sauƙi. Godiya sosai suka masa. Musamman da Malam Musa ya tambaye shi kuɗin maganin ya ce masa ya bar shi. Kwance yake kan gadon asibiti yana ta shirgar bacci bayan ruwan alluran da aka zabga cikin alluran da ake ƙara masa. Mahaifinsa da ɗaya daga cikin matan ubansa mai suna Fari suna tsaye a gurin tare da 'yan uwan shi maza da mata. Abin ka da ɗan dangi wasu dole a waje suke. Abokai ma kadai sun fi 10 a cikin asibitin sai zuwa ake duba jikin nasa saboda duk gidan sun ruɗe da yanayin jikinsa don bai taɓa ciwo irin haka ba. Shi kwata-kwata ma ba mai yawan laulayi ba ne. Yakan daɗe bai yi ciwo ba. Mahaifiyar shi duk kawaicinta a kan shi sai da ta yi kuka da ta ga yadda aka fito da shi daga ɗakinsa lokacin da za a kai shi asibiti. Da yamma ne ya shigo ya kora ma jama'ar da ke cikin ɗakin daga Alhaji Mamman sai Fari aka bari. To sai ya kalli Mashkur sannan ya juyo ya kalli Alhaji ya ce, idan ya farka ka takura shi sosai Alhaji ya faɗa maka matsalar shi. Wato a shekarunsa bai kamata ya tsananta kansa da damuwa har ya kwantar da shi irin haka ba. Yana da kyau ya sassauta wa kansa tun kafin wata cutar ta kama shi. Likita kana nufin damuwa ce ta janyo wa Mashkur wannan ciwon? Gyaɗa kai ya ce haka nake nufi Alhaji. Cikin damuwa ya ce to me Mashkur ya sa a ransa haka wace damuwa ce wannan haka likita? Abin da muke son sani kenan Alhaji ka tambaye shi ta sigar da zai iya faɗa maka don mu san abin yi na gaba. Shafa kanshi Alhaji Mamman yayi yana jin tausayin ɗan shi har cikin ransa don yana matuƙar ƙaunar shi. Kar ka damu Alhaji, in sha Allahu komai zai zo da sauƙi. Yana gama faɗin hakan ya fice daga ɗakin bayan ya ce Allah kawo sauƙi. Daga shi sai mahaifinsa da babban yayansu ne a cikin ɗakin sai da aka matsa masa sosai cikin lallabi kafin ya yarda ya sha faten waken da aka masa da hanta da kifi. Ya ji uban ganye sosai gwanin daɗi. Yanzu kuma lemu Alhajin yake ɓare masa da kansa yana ba shi tamkar ƙaramin yaro. Tambayoyi suke ta jero masa kan damuwar da ta addabe shi har ya janyo masa wannan matsanancin ciwon farat ɗaya. Kamar ba zai yi magana ba sai da yayan nasu ya haɗe fuska ya sake tambayarsa da kakkausar muryar da ba wargi kafin ya iya buɗe baki. Muryarsa tana rawa ya ce, yaya ni na fi kowa son yarinyar nan. Na daɗe ina son ta amma na kasa faɗa mata saboda wulaƙanta samari da take yi a garin nan. A kanta nake yawan zuwa nan yanzu yaya. Daga baya na yanke shawarar ɓullo mata ta bayan gida kafin na faɗa mata ina son ta. Abin takaicin yaya na fi shekaru 2 ina son ta a ɓoye amma wai ni ma ban tsira ba wai Laila ba ta so na. To fa, hawaye ne suka gangaro masa yayin da jijiyoyin kansa suka tashi sosai. Ya sanya hannayensa ya goge hawayen ya ce, shi kenan yaya na haƙura da ita. Ran yayan idan ya yi dubu ya ɓaci sai dai kafin ya yi magana Alhaji ya riga shi da cewa kana nufin Laila 'yar gidan Malam Musa ne ta saka ka cikin wannan halin Mashkur? Kafin Mashkur ya amsa yayan shi ya ce cikin ɓacin rai don suna matuƙar son 'yan uwansu yaran gidan Alhaji Mamman. Wane Malam Musa ne baba? Rai a ɓace ya ce Malam Musa dai Liman. Oho daman wancan Lailar ce? Ita har ta isa ta nakasa min ƙani a banza to wallahi ba su isa ba. Ko katse shi Alhaji ya yi da cewa ita kuwa ta isa a ina aka taɓa yin so dole. Amma ni na san abin da zan yi. Ka kwantar da hankalinka in Allah ya yarda sai ka auri abin da kake so ka ji. Gyaɗa kai ya yi wa mahaifin nasa duk da ba a kai ga yin abin da zai ba shi Lailar ba amma ya ji daɗin abin da mahaifin nasa ya ce.
Kufayen sanye ya fice daga ɗakin cikin sauri daidai lokacin da abokansa suka shigo suna gaishe da Alhaji. Kayan motsa baki ya kawo mata irin na marasa lafiya cikin leda mai zane-zane ya ajiye kusa da ita yana tsokanarta yayin da take zaune kan abin sallarta. Malam da ya samu a cikin ɗakin yana mata addu'o'i ya gaisar tare da tambayarsa ƙarfin jikin nata. Bakin gado ya zauna ya fuskance ta yana cewa ya jikin naki yanzu Laila. Daidai lokacin yaro ya sallama a tsakar gidan ya ce ana sallama da malam a waje. Duk gidan babu wanda bai ji abin da yaro ya ce ba, kasancewar ya ɗaga murya sosai. Hakan ya sa malam ficewa daga ɗakin yana cewa yaron je ka ce yana zuwa. Shiru ɗakin ya yi bayan fitar malam ɗin cikin wani salon murya da ya ce gaskiya wannan ciwon yana min ba daidai ba da ya kama min amaryata. Ita kamar ya buga mata guduma a tsakar kai da zuciyarta sauri ta ɗaga idanunta ta kalle shi don tabbatar da wanda ya mata magana. Shi ɗin ne dai zaune a gabanta. Murmushi da bata taɓa sanin ya iya ba ya sakar mata ya ce ya fice min daga jikin matata ko in kora shi da ƙarfi da yaji da ruwan allura ko amaryar likita. Zuciyarta ce ta sake harbawa da ƙarfi banda rarraba idanu babu abin da take yi cikin tsoron furucinsa da manufarsa. Tofa. Ina miƙa ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin to ikon Allah. Bayan ya gama sauraron abin da yake tafe da shi, gyara zama yayi sosai ya ce wato Alhaji lamarin ne abin mamaki domin ita kanta Lailar wayar gari muka ganta cikin wani yanayi na zazzafan zazzaɓi da ciwon kai. Cikin mamaki Alhaji Mamman ya ce ita ma sosai yanzu haka tun safe ba zan ce ga abin da ta iya ci sosai ba. Ikon Allah asha abu bai yi daɗi ba. Dukkansu wani nazari malam ya yi kalli Alhaji Mamman ya ce kuma ya ce maka ita da kanta ta ce ba ta son sa? Da bakinsa ma kuwa malam yanzu haka yana can asibiti ba a sallame shi ba. Girgiza kai malam ya ce kai lamarin ɗan yau sai a hankali. Dan jira ni ina zuwa Alhaji bari in shiga cikin fito. To malam a fito lafiya. Allah ya sa malam ya ce ya tashi ya shige cikin gidan. Maganar ta miki wani iri ko Laila? Bata ce komai ba sai ma binsa da take yi da kallo kamar ta ga abin tsoro. Murmushi ya sake kashe ta da shi ya ce to ina ga mu bar maganar zuwa lokacin da zaki warware ko? Nan ma shiru ta yi masa kamar kurma. Sassauta murya ya ce ko kin fi so in faɗa miki yanzu ƙanwata? Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi don ko bai faɗa mata ba ta fahimci inda ya dosa saboda muryar da ya mata magana da shi. Ok, na fahimci ciwon nan ya riƙe min bakin miskilar ƙanwata sosai. Zan bari sai kin warke sosai ta yadda idan na amayar da abin da ke raina za a yi gaggawar amsa min ko? Murmushin yaƙe ta masa ta sunkuyar da kanta amma cikin ranta ita banda haushinsa ma babu abin da take ji. Ji take kamar ta tashi ta bar gurin ko za ta bar ganin fuskarsa. Murmushi ya ce idan akwai kunya to ina da hope kan abin da zan nema matar. Bari na tafi gida na bar ki huta. Ko? Bata ɗago bata kuma ce komai ba. Ya tashi zai fita malam da mama suka shigo ɗakin. A'a har za ka tafi ɗaya ya bucewar mama Dije. Zan wuce gida amma sai da safe kafin in wuce gurin aiki zan zo in duba yanayin jikin in gani. To madalla an gode sosai ka gaishe min da iyayen naka. Malam ya faɗa yana mai zama a bakin gado. Za su je sai da safe Laila. Allah ya ƙara sauƙi a hankali ta ce amin sannan ya juya ya fice. Shiru ɗakin ya yi na wasu mintoci kafin malam ya yi gyaran murya ya ce Laila ina so ki buɗe kunnenki da kyau. Ki saurare ni ki ga duk cikin yarana. Na fi shiri da ke saboda son karatunki amma idan kika yadda akan wannan maganar za mu samu matsala da ke. Ni na rasa wani irin hali ne da ke. Zurfin cikinki ya miki yawa. Kar ki sake in tambaye ki min ƙarya. Kin ji na faɗa miki. Ta tsorata da kallon da ta ga mamarta take mata.
muryarta na rawa, idanunta har sun ciko da ƙwalla. Ta ce, to baba. Shiru ya sake yi sannan ya ce, menene yake tafiya tsakaninki da Mashkur ɗan gidan Alhaji Mamman? Kar ki min ƙarya fa na faɗa miki. Da ƙarfi zuciyarta ta harba, ta ɗan waro idanu, sai dai bata ce komai ba. Ba za ki yi magana ba? Kina son shi ko ba kya son shi? Cewar mama cikin ɗaga murya. Kanta ta sunkuyar ƙasa ta yi shiru. Laila, malam ya kira sunanta. Na'am, ta amsa, sai dai ta kasa ɗago da kanta ta kalle su. Kina son Mashkur? Nan ma shiru ta yi ba amsa, sai ma ƙara sunkuyar da kai da ta yi. Murmushi malam ya yi, ya tashi ya fice daga ɗakin yana cewa, haɓa, na san za a rina. Ita ko mama Dije dariya ma abin ya so bata. Tana murmushi ta fice daga ɗakin, ita ma tana cewa, da kin kashe musu ɗa akan wannan munafurcin naki. Da muna nan hukuma za ta zo ta tafi da ke. Miskilar yarinya kawai. A waje kusan minti 10 Alhaji Mamman ya jira kafin malam ya fito. Cikin fara'a ya zauna ya fuskanci Alhajin ya ce, wato Alhajin lamarin nasa sai a hankali ne kawai. Ni daman na riga da na san halin taurina da zurfin ciki. To yanzu dai alhamdulillah komai ya wuce. Ya samu abin da yake so. Gobe ma insha Allahu za mu je dubo jikin nasa. Cikin farin ciki da bashi haƙora, baban Mashkur ya ce, na gode liman. Na gode, Allah ya ƙara girma da daraja da imani. Na gode da karamcin da aka min. A'a, ba komai, kar ka damu da wannan, Allah ne ya haɗa mu. Alhamdulillah, alhamdulillah, an gode Allah, cewar baban Mashkur. Tsit gurin ya yi, sannan baban Mashkur ya ɗora da cewa, idan ba damuwa ma malam ina so mu kasa dakinmu da wuri, domin a san da gaske muke yin wannan abu gudun kar a zo a samu matsala. Murmushi malam ya ce, kar ka yi gaggawa Alhaji, ka bar shi zuwa wani lokaci idan yaron ya samu sauƙi sosai sai ya zo ya same ni, domin akwai sharaɗin da yake da shi wanda a farkon zuwansa na kau da kai a kansa ne saboda abin bai yi ƙarfi ba. Yanzu kuma tunda maganar aure ake yi, to ina da sharaɗi. Cikin sanyin jiki baban Mashkur ya ce, to kamar wani irin sharaɗi kenan? A'a, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Zan neme ka kai ma kafin maganar sadakin ya shigo ciki. Kai ma kafin maganar sadakin ya shigo ciki. To shikenan, ba damuwa. Allah ya nuna mana lokacin da rai da lafiya. Ina sake jaddada godiyata dai. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin, cewar baban Laila yana mimika wa baban Mashkur hannu. Bata san me ya jawo tambayar da iyayena da suka mata ba, amma cikin ƙanƙanin lokaci ta tsinci kanta cikin farin ciki sosai saboda hasashen da zuciyarta ta yi akan tambayar tasu da kuma martanin ta ji sun bayar. Sosai ta samu ƙarfin tashi cikin dare ta yi nafila tare da tilawar Ƙur'aninta. Da ƙarfin jikinta ta tashi da sassafe ta fara aikace-aikacenta kamar yadda ta saba duk safiya kafin ta tafi school. Babu wanda bai yi mamakin ta ba cikin iyayenta, amma ba su tanka mata ba, suka zuba mata idanu. Tun da ɗaya bai shigo gidan, ta haɗa fuskar ta fiye da yadda fuskar miskilar take kasance wata dama ba mai yalwar fara'a ba ce. Bayan gaisuwa da ta haɗa su koya jiki da ya ce mata da ƙyar ta amsa, ta sake ɗinke bakinta. Shi ma ganin ta ki sakewa ya sa shi tafiya bayan ya yi sallama da malam da mama. Zaune ta shigo ta same ta gyara jakar makarantarta. Neman guri ta yi ta zauna ta ce, Laila. Na'am mama, ta ce tare da ɗan juyowa ta kalli maman. Babanki ya ce ki shirya yanzu za mu je gaishe da Mashkur. Saura kuma idan mun je ki wannan halin naki za mu gamu idan muka dawo. Ta ƙarashe cikin yanayin da yake tabbatar da gaskiyar abin da take nufi. Cikin zallar farin cikin da bata san iyakarsa ba, ta sunkuyar da kai cikin kunya, domin gaskiyar magana babu abin da ta fi buƙatar gani a yanzu sama da shi. Yana zaune a kan gadon asibitin yayin da 'yan uwansa suke kewaye da shi. Ƙorafi yake ta wai shi lallai a sallame shi ya tafi gida. Ƙanwar babansa
da yake gidanta a Bauchi ne take ta ƙoƙarin ganin ya haƙura zuwa gobe domin jikinsa ba wai ya gama samun sauƙi ba ne. Baban shi kuma yana cewa idan baya son asibitin mu nemi sallama kawai. Gaskiya ba za a bi son ran shi ba baba, balle shi fa yadda ya fike mu bari dai mu ji abin da likita zai ce. Cewar babban iyarsu mace. To shi kenan sai ka yi haƙuri Mashkur mu ji yadda za su ce ko. Gyaɗa kai ya yi wa baban fuskar nan a haɗe. Cikin dariya da tsokana ƙaninsa Zubairu ya ce, yaya Mashkur ko dai tsoron allura kake ji? Wani banzan kallo da ya cilla masa tuni ya rufe baki. Sauran jama'ar gurin kuma suka fashe musu da dariya. Sallama suka ji a bakin ƙofar ɗakin yayin da gaba ɗayan suka juya suka mai da hankalinsu kan ƙofar banda Mashkur da ya yi saurin rufe idanu. A'a, Malam Musa kun sami isowa cewar baban Mashkur cikin washe haƙora da zallar farin ciki. Sai an kira Malam Musa ya sa saurin waro idanu yayin da Malam Musa da Mama Dije suke amsa gaisuwar da jama'ar gurin suke musu. Kai tsaye idanunsa ya dire a kanta. Kanta a sunkuye yake tana gaishe da jama'ar gurin amma duk da haka yana iya hango wani yanki na fuskarta. A sace cikin kunya ta kai dubanta sai tungaran karab idanunsa suka haɗe. To fa, Lailan Majnun Forever ina ga za mu tsaya a nan masu sauraron mu. Ma'assalam sai dai mu haɗu a cikin wani karo na gaba yayin da za ku ji abin da ke tafe da mu. Me zai faru tsakanin Laila da Mashkur? Ma'assalam kuma za mu ji sharaɗin malam akan Mashkur ɗin.